local bash ne kuma happy sallah mai gida zango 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 mai gida zango. Kowa ya san zango mai gida na ne, in ka so ka ce ogana ne, na Kaduna da ke na je tamu mai masoya rututukon fami. A kanka dole in yo damu, makiya kuma dole ku yo kamu, ludali ɗaya domin ku yo famu. Ga zango kin mai gida namu, masoya zango mu ce zango. A karkara ake batun rogo, a birni muke batun zango, daga nan kuma har ma ka je dogo. Sama kalkatti da ma shago, ga zango shopping wane shago, mai firen kuma taro wane kago. Ba a yin biki fa ba ango, dan kwallo suke batun gogo, mai capacity siki zango. Hotunan sa a TikTok na posting, mutane biliyon sun yo voicing, kowanne cikin su sai zango. Ga Kaduna su ma su ce zango, ga Abuja su ma su ce zango, ga Kanawa su ma su ce zango, Katsinawa su ma su ce zango, ga Jos ma su ma su ce zango, mai gida ba shi ma ya ce zango, ga Neja su ma su ce zango, Gombawa su ma su ce zango, Adamawa su ma su ce zango, ga Borno su ma su ce zango, ga Yobe su ma su ce zango, a Jigawa mu ma mu ce zango, a Hadeja mu ma mu ce zango, yan Gwangon mu ma mu ce zango, Ratatata mu ma mu ce zango, rutututu mu ma mu ce zango, mutama kunya ta ce zango. Zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango. Shekara sai namu ya haska, rawa kuma da kidimin taka, mai gida kuma mun miko san barka, da feshin rafa wane tanka, ka gansu a iska wane fanka, baka yin zango mu kore ka, ka bar nan gundan babanka, mai gida na kai musu fakaka, la haula la ilafi da falak, batun wanka ka yanke su, da sun ce waye mu ce zango, ga Abdul sauti wane hufa, ga zafin kiɗi wane jinja, muna jin sanyi mu sa jamfa, da mun ce ado mu ce zango. Ga zango rafa baban dolas, rutututu kwane faɗan tata, mai fence kuma gayu da yan mata, kuma kowa na ga da motata, bana ni ma kun ga motata, amma kun san ni zan more ta, an sa wakan kuma zango na wani AC dima a motata, mai gida na yasa na sarama, amma kuma dole in fafata, mai kinka zan ja in gigita, in jibgar sannan in kyakyata. Wa zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango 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 mai gida zango.